kaga ma ai ga ma baba Ali wai a zance ya kare tafi kana magana kai kadai ai ka san abin ne sai a hankali ya na ganka a zauna nan kai kadai wallahi ka san mutumin ka ne nake ta faman neman sa wafa Jamilu na ka kware ko to a hanyar nan dai da hanyar nan magana ce da za ta yi magana tsaban nema saboda nema ta kalma ko a kura uku ne ci na mata ta na karbo kai amma gaskiya saboda gun hanyar na kura uku yar uba ta kare to amma kuma ai shi Jamilin da ka tambaya ina wancan titin da ya bi ta Wailari ba ka gan shi ya fafashe ba Wailari ai ba da wani titi da ya taho da kan titin Zaria Road ba ya miƙe je Wailari awo na gane shi to ai shi da wannan titin kwanansa ɗaya da yi amma Jamilu fa 40 fa yazo yi gaba ɗaya sai da titin ya tarwatse in ce to kai kaga ba maki na ce to ko dai kun hada jini ne kaga dai dan kada dan cika ka da surutu da Allah dan duba mun nan wajen akwai toka dan wannan yarinya ya gidan bi sarakin nan an samu da toka ko babu a tokoki ne gun da yawa ko tokoki subhanallahi to sai bai karkada ba ai ka san matsalar da aka samu ina gidan dan bukari Abakar da wannan to shine wancan gidan nasa naje sai na shiga zaure to ina shiga zaure sai dan ji sanyi zaure sai kama bacci da na kama bacci ina ta bacci sai wannan yar tasa ta fito to ita yarinya wai da ta fito wai ko za ta soya awara ne sai ta dauko gungume biyu sai ta saka da ta daura kasko sai ta ga bai zauna ba sai ta ga aini garin can na bacci sai ta je sai ta janyo ni gaba ɗaya ni da kaina sai ta dora sai ta saka shi wannan kaskon sai ta kama da soya awararta a jikan kan naka ina ta bacci na sai da ta gama soya awararta tsaf sai wannan kakar tasa ta fito sai da ta zo a fa wannan kan na sai da ta dafa buhun kalwa wajen guda sai da ta gama tsaf a wajen wai ko kashe itace ne kawai sai na ji wannan cudin ne ya tashe ni shine in ce to gaskiya nan ina ji da abin nan ina kuma zaka je ai da na san zaka zo ka same ni a wannan yanayin da ban zauna nan ba na hakura da hutun saboda zan hakura da hutun ka je ai to ni bari ne can oh my god